sarki mulkin ka ba ritaya sanin ka ya kai dan kai kasan da fure da buya ikon ka mu mace dare sai ka tashe mu safiya bacci bai da misaya duk karfi da juriya Allah da yayi mu zai yan gaba shi yayi yan baya da aminci ai waɗayan da shi ka farar daga shi komai yake rai zatinsa kai ka wanzar abin duban ka silar mi laifi dan saka basar ambatansa kai ka dorar ba abinsa ka tabar kai da shi ba a raba ku mun ga turmi da taɓarya ina roki salati mai adadi kwana ta kaita ko yawan rikitan kasar mu ce har da makota duk yawan arzikin halittu har wanda asata da tunanukan zukata har da yawan gudu a kwanta ko wani adadi na da farko a ƙarshe ya tsaya kawai bari na ce salli ala ruhin da yawan zu a sakan magudanar da ke tsakaninsa a yanzu kewar isa uwar mata da maza na yi zazu mai da sarjar su cazu har su tunkari kumurzu sani shiga hadara ke ta hijabukan kariya kowa ya ji daɗi da zuwan annabi ya tunana yaya uwana na amina ta ji shi ita ta raina mu sai mu shirya ayyamu dan mu taya su murna abdullahi ya yi suna ya kura bautar kauna ko kusuturta duniya ladan mu duka kunsiya Ali ya ga alini dai a gidanmu zan yi guri in cika baki ba gado ya ishe ni tauri abu turab mai shake kasa har ya sa ta tari ka hana ta diye bari ban maganin kuzari in yunkura da yin marasan musan na yi gayya masu tafiya mutuno abubakar a hijira da kafarsa ya yi rakon annabi shi ya tura kura muku a mota wani hakan kano ta yi masa tazara sai ya di umar da kara bai togo da kujera sai ya di usman da ya zaɓi da ya bar dukiya annabi ya yi wa mata sutura don su yantu shi ya sa Khadija ta yi tarab da shi ta samu hutu hidimar ka abu ɗalib ta yi maka sirka bintu a hannunka ya ki kwatu har kafirai su zautu da na tuno ku na ce anya ma amsa masoya ɓata dare yaro kai suna kar ta bare ma amma mazan sun gabata sun tafi da raguwar masu shehu tijjani da bara magausa asara ma fituyi dama ku dagan da hannun dama da sirrin gibiri madara zumi zan tambaya wallazina amanu stajib lillahi walin rasul iza da'akum batun bashar shi ya kira mu amsa mu fito sai ga wanda mu baiwa ruhi shi ya ci ayiwa bashi da ka masa rabbu kaiwa kafi sayyidul bariya wani in ka bashi ko ajiya ce shi ka kara zai iya uzuri ba kashi wurin sana ka zai ara shi ku abul kasim ka bashi arjuwan ka gazira babu sako bare gara ba ka tafiya a tsura da kasa hannu ka dau fiye da inda ka aje baya Jamlawiya mun fito da murnar mu da shauki shekara ce ta zagayo ayyamu ita ce ki ta buɗe hidimar maulidan da zamu yi wa ma'aiki an shirya masu kaki ba sa rike ko kulki amma suke tsara gunsu nazar a ce ta yaya ka ganshi a gurin dan annabi ne ya nasu ba a yaniya kamar kan kowanmu da tsuntsu musamman idan a fara faɗar annabi ba tutsu yadda labarin ya watsu ni wallahi na masu naga ranar ta zo mu iske dandazon masoya ranar ce za ta zamo mana juma'a ta karshe kai ba kiyama nake nufi baka bar hasashe ta cikin watan safar ce mai tambayar mu yaushe mun buga sabon tashi 27 za ta fashe a nan cikin kofar Dawanau jan ruwa kar ka tsaya
ranar za mu gashe yi ashe ina ma za ka kajiya muke ci ganin ka ya kori kunnuwanka mai lamunan fadar annabi tarbiyar mayaka teku ba ka iyaka dan siti ne ya sauka Allah ne ya yarda rakumi ya tattauna kaya ya dau wanka ranar ne da farin anko kowa ya fita ba a gane dan gare da bako tawagar shu'ara mai fadima zai fito da sako ko ba kafa ka tako ko mata ya kale ko ya ka gani faɗi ba ka bari a barka baya mata maza daban ne wani gefen ku iyaye yan midiya suna ɗauka su haska shi kai tsaye in baka zo baka sai data karka bi yan maye ka jiya uwar tagwaye ta kamar duka sufaye in dai da rabo za ka ganta kauka ba su rayya malam awwal mai sharifai ajiyar rabu ne wallahi shehi na nunin annabi ga mutane na sami yakinin zama da kai kan na yi aune rabbun mu duniya ne bai barinsa asara ne na sakan kan je maka ka nuna ni na fito tayya a bar ni da ban kaya albishirin kuma soya ku ce da ni gora bari rana ta biyan sidi zai shigo da duk ayari maulaya zai zo ya gaishe shi ya danyi tambari biya kashe kwari ka ziki a barwa makeri an kwan ranar ashkala bari na danyi tariya sidi ya ce shehin mu ɗansa ne jinin jikinsa sai ma gobe kiyama ma gaskanta faɗinsa wata addu'a yake masa ya zamo gagara kasa asirin abbansa kun riƙe hannun matasa sun so kukan gidansu yake kwarya tafi kwarya ana mika sallama kun annabu da jinjinawa mai arziki uban masu rabo mara yankewa mai shirya mai ɗauri kan karyewa ƙarshen kowace kusurwa kashe bindiga fisfewa kamun gan cikin kaburbura halaniyar riya na so gare ka Yusuf